Yawa, alhamdulillah, yau Allah a cikin ikon shi gani a cikin wannan gari mai albarka na, me sunan garin? Gani a cikin garin Tsagu. Wannan gari da kuke gani, wannan garin ne Fasto Mamman, wanda aka fi sani da Mamman Bishara dole. Na kira sunan ne saboda mutane su san da waye nake, Mamman Bishara dole. Wannan garin ya zauna a garin nan yana tare da su a matsayin shi na musulmi. Suna sallah tare suna komai suka ce kullun da carbi a wuyan shi asali dan dariƙa ne ko dan faira dan dariƙa ne anan ashe asalin shi ma matsiyaci dan faira ne tun ga kuma addinin Christianity so daga nan ya zille ya zame ya shiga addinin Christianity abin da yasa nake bidiyon nan mun sha faɗa mun sha gaya mutane wa'annan mutane asalin su kwarata ne danne ƴaƴan mutane suke a church haka kamar muna musu kazafi ne nan garin da kuke gani shi wannan mamman ya samu yarinya yar garin na ya mata ciki ta aifi me suna yarinya Jamima suna yaron fa ya samu wata yarinya sunanta Jamima ya mata ciki ta aifi wani yaro sunan yaron Yunana yanzu haka da nake muku maganan yaron yana cikin garin nan za a kira yaron ma za mu ga yaron za mu abu nan so abin da yasa muke irin wannan bidiyon ba dan wani abu ba wallahi tallahi na faɗa inda a ce wani daga cikin kristoci ko daga cikin fastoti a misali kamar pastor Umar Yusuf ko pastor Benjamin a ce wani ne irin wannan abun wallahi ko na sani ba zan faɗa in sa a social media ba zan taɓa faɗa ba amma shi wannan matsiyaci wanda ba wanda ke cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin shi wannan pastor mamman duk wani abun da muka sani na tozarci a game da shi wallahi tallahi mun ga wa duniya kwanaki muka yi hira da wani dan uwansa ya kira mu a waya ya gaya mana irin ta'addancin da ya asalin shi barawo ne ya yi sata ya duk irin ta'addancin da ya a can Nijar kan yi dalilin da ya sa ya gudo Najeriya aka gaya mana sannan yanzu aka ƙauyen nan da muke wannan ƙauyen nan ne ƙauyen da Pastor Umar Yusuf ya zo ya tara wa'yansu ya zo ya yaudare su nan ƙauyen gari ne wanda akwai musulmai akwai kiristoti so sannan bayan na zo ake cewa bari a kira mini wani yaro wanda yaron ya dan girma wanda shi wannan Pastor Mamman Bishara dole shine wanda uwarsa ciki ta haife shi dan shi ne kuma dan shege ne yanzu wannan shine zai guiding ɗinka to the right way wannan shine wanda kake bi kuma kake tsinanin zaka bi shi zaka samu aljanna ta karkashin wannan wanda babu wani irin kalan ta'addanci wanda ba a zarge shi a rayuwar shi ba an zarge shi da sata an zarge shi da waye da sauransu shi yasa ga wannan wuri da ya bude da sunan aje sabbin musulma kwanaki wata mata ta ce mana wallahi ta ce kidnapping din ɗanta aka je auren saboda haka wannan maganan da nake faɗa na fasto mamma in ya ce ƙarya ne kai maganan kotu in ya isa in wannan maganan nan faɗa kan shi ƙarya ne billahi allazi la ilaha illa huwa ya kai ta kotu idan ka isa wannan maganan nan faɗa in ƙarya ne ba kai wata ciki a garin nan yanzu haka kuna da ɗata tare da ita ba ni da mu asha ka kai ni kotu ba mu faɗi wannan yaron yanzu haka ma yana kiwon shanu ko yanzu haka yaron yana kiwon shanu ba na so in saka bidiyon yan garin in yi involving ɗinsu ko wani abu da sauran saboda yana ɗaya garin kuma yana zo amma dai shi ma yaron ba za mu sa bidiyon shi ba kar mu tozarta yaron amma dai wannan shine irin abubuwan da suke faruwa banda danna ƴaƴan mutane da zinace billahi la ilaha illa huwa ba abun da suke amma kana ji kwanaki yayi hira da wata yarinya yace wai ni da babanci ne dumu muka musuntar da ita muka ajiye ta a gidan wani malami dan malamin ne fa aka ce ta zauna a gidan wani malami dan malamin fa ya mata ciki ba wai mu ba amma yi hira da yarinya ya sa mata magana a bakinta ta ce Adamu Ashakar babanci ne da sun mata ciki kuma ba mu taba ganin yarinya a rayuwarmu ba so ni yanzu gashi da'awa ta kawo mu wani gari kai wata yarinya ciki sannan kuma ga ɗanka wanda kuka haifa ɗan shege kai da yarinyan yana nan garin so wannan shine abubuwan da yake faru saboda haka duk wanda ya gama iskancin shi ya gama satan shi da ta'addancin shi kawai he koma addinin Christianity kawai he ga ya koma pastor he ka rasa mutum yaushe ma je wannan shine kuma bambanci addinin musulunci da addinin yanzu zaka tuba daga Kirista ka dawo musulunci yau kawai gobe ka koma malami har ka zo kana jin sallah kana zuwa wa'azi da sauransu ba inda ake wannan shirmen he addinin Christianity kawai mutum ya koma Kirista yau saboda kawai suna ga haushi musulmi ne ya zama Kirista kawai ya gaji an ce maka wai wannan mamman yana da cikin manyan fasonin da ake ji da su a arewa shi yasa kansu ba kuma jahilai ne ba san Bible ba shi yasa duk da'awan su kada su karanta ayoyin Qur'ani da hadisai ayoyin ma ba su iya karantawa daidai ba wanda suka koya tun suna musulunci saboda suka shiga Christianity ba abin da suka sani wanda ke pastorship amma su wannan shine abubuwan da yake faruwa saboda haka Allah ya kiyaye ko kuma Kiristoci ya kamata idon ku ya bude a game da irin wayannan kowane